ka ce bakin galiri ɗin da sai da dubin nan da ya ida aka la ya koma ga sarrafa ne da abin ka bango ne ma da ta da abin ka saka ne ma da ta ka ba na mala bakin galiri ɗin da sai sarrafa wa sanai da ne na gode ka tabbata bakin galiri ɗin da sai duni mai roka wasa ko ba ka wa ubangiji kuma ba ban balalli bi mun da ga Allah kan galiri na ne milalli bi zarana Aisha ko ba galla kuda milalli bi ogana Aisha ko ba eriyan malbaza milalli bi gadana Abu Sanda dan Ikela milalli bi fulana wata hamma yagiya kartela milalli bi sabbace min yo mawala runa janjan hayya annabi ko sare yana ta fadara na yansata dan garuruwan da zalle ta hanta ma dan garuruwan gwalan da yi dande ba dande shafa ba dande kaje kaga nan ina da gogora ban kai haka ba kasan saba kai daga hawo mun Allah baka dan gwada mu kama tan cikin duwatsu a kan gwada mu an tagargara riyalan da fa suka faɗa mana a gudu da tandare da lawan da Allah wala bagin dalilin din da duniya na wata wata na godiya wanda wanda godiya la la ba gana na dali mu ba so tare ne amu musulmi ba ta masha Allah la ba gana na dali mu ba so tare ne ya ta da la ba gana na dali mu ba so tare ne tabbaci min mu wala runa janjan gudu idan libi bulana wanci hamu en ya kartela idan libi ogana uku ta yaro wala bin hadin hayya kayan abdata wala karna ma gada adam ma hita yin kuma gada mun Allah baka dan gada mu gandawa mu ne ta mabata kira ka fada birnin da hawa da kira gada da tasiya suka famu Allah ne gungun ne su dubda abinci ma mun ga tada da bai dan kwatar ni sai kayan tabbatan kula ma yake من اللي بينا برين ما ندنجل الكادو من اللي بيقومين نباتي أكتبين لوراجو ما لنا بابنا نباتي ما بسيطارين نجل الأرادي بابو من بجا من الحبيب بحل جدالي عدتا ولا من كمان ولا عدم ماهي لا يعروا لا يقولين دادين هذا عروا لا كمان ولا تكين تنقل يونا سادسي خلق كسر قيامة تاكونا لجا كنت يا طاهي توقف تنابو هو نتا كنت يا مي أنك يكتشدان فتان دا أنك يغيري جنگل دوتا نتا فتان ببربري كوماتي نتا بوزن داجي أكاشي با تلتونا بعضنا أباشي أداني ريكا نتا أكاني جندين غازا إنزا أولو جمع تكا من هانو تكا مو إنغا واندا يا هانا جاتي أدوسا كاهرين alamu ne jikin gole na kaddara zuwa maya wancan gole babu kaddara ta farmi gidansu bakin gole kanan ta sallawa ne dan maurewa tsaron gole garero ya dade yana bancewa kun ba a yi da mun gole a man mu gida girna ne kayan yaki talentuwa makantan yaro wallahi mutane ta kiwo ni kai da dogon yaro na shan gole aradu na sha arzu rauni ya baki kanan alashkar Domin lallaba mu girgiza mu zan daga arna dogo mu kakarare sanda yaron kwaika na kan da isa area malbata lallabe ka samu na gina riguru ba ka so a fara a bari sama da mu da kiyon mu na kisu na waru ba ka so a fara a bari domin lallaba mu girgiza mu zan daga arna lallabe gole aka da baruwa ne in suka duna lallabe mu haukace na zai da ka fetuwa ne sai dawaran min sama dogon gole in barbarari ita matsayin gwamnati ta komai na duniya gole yana so
Salamu alaikum lantin da babba ka don mai kira maza ka dankare ni ya kidin gole na abu sai hungo mi dan biron dan dazi dan mata soro su samu mata ka tambaya gole na abu sai milan libin gole maka hakimin gole karayar nan bisa amari ane dan karaye abin aikin ga abin da musamin gole ya sanya zani jadi ya suka dena ka an je cikin ni da ni ya ta jana mari ane ban dan karaye ani wadi za ani murni mun da ban gole na labi euro mai gida Allah wato to yayi an ta kashe san karbu wala yayi ko an kuri ku jayi ni ya ta huru guda ba bugu ne na ba da buga na ka san bugu da wallahi buga shi na san bugu bugu ne zan shi na san ni ce duka ka in kuna hili ko tumbu da sami da marote in kuna hili ba ku hili kuma ba yi a kwakwallon yi mai da abin nan memoir zamana yanzu ringida shi da shi nisha yayi ai hankuli ayyuni hankuli yi da mai taba da kuna nan ai ta tumbo da kalangin da shi sha kashi ba ga wanda ya buga nan harin ba gashi na tsibiri jaga haka take yayi ya bugu